yar mayu daga zuwan ki cikin gidan nan shikenan masifa da bala'i daga ɗakin bulo na da ɗakin kwano ina kira yan uwana na kira yan uwana suna zuwa zaki zuwa mu miki release a cikin gidan nan kisha ne lamma ba ai yanzu muka shigo to billahi ladhi an kin ga wannan abokin ki kanin ki ne kuma kanin ki abokina ne ina zaune har mata ibe na gindin bishiya yace ai ana cin mutuncin ya yasa a gidan miji nace sai na zo dan uban baban wanda yake cin uban mutuncin ba ya ta yawa ya ta yanzu kafa da kafa muka zo mata lilis a'udhu billahi sai na tare iska kaga wannan bujima na la ilaha illallah akwai mu ai kina da gata kinda kina da ya wani nuna miki gata ya rantsa da Allah batala a'udhu billahi minash sittin saba'in ɗari ransu la ilaha illallah dukan tsiyara ta cewa ta gane bambancin tsuntsu da jama'a ta ruwa shagelo mama kai gata nan zuwa me nake kallo wanke na da kulan nan ne ko menene na ga kaman kula ne dai a hannunta kutuman uban nan bari dai ta zo ba ruwan mu da kula a ruwan mu da kula ya za Allah ana sai kebura wai da man da ke ake hayane Allah sarki a kawo ka ai ba mu san da ke ake hayaniya ba anti da wannan kuke hayaniya ai mutum ya kirki ce wannan anti ke ji tsoron Allah Allah wannan mutum fi sabilillahi anti ki duba ba wannan abincin ta dauko ya ta kawo Allah tana tsafi wallahi wannan anti ke ji tsoron Allah ki ji tsoron Allah anti za ki mutu kitar da Allah inna baka ga mun ba dan saki mamar ana anti ba ki da tarbiya Allah anti na ran sai Allah ki in irin kure a ji asa a jahannama kalidi ne a mariya baki ka ta zama nan ba mu je daki a ji ake ce Allah ta ji tsoron Allah Allah ki ji tsoron Allah ake mutu gidan da Allah a mu je